Assalamu alaikum. Yan uwa barkamu da sake kasancewa a cikin wannan bidiyon. So bidiyon mu ne zamu yi magana ne akan wasu update da aka samu na WhatsApp. Wanda misali in ka san update ɗinka kai ma yana nuna maka irin wannan lokacin da aka turo maka message, to da bukatan ka kalli wannan bidiyo domin sanin yadda zaka update WhatsApp ɗinka domin kai ma kar a barka ba. Da akwai wasu update ɗin da kake bukata lokacin da ka install WhatsApp ɗinka wanda yanzu misali sun canja wasu abubuwan da babu su da yanzu zaka ga akwai su a cikin WhatsApp. So bari mu dora mu dai a white paper domin mu ga wannan wani kalan update ne wanda muka samu. So update na farko da zamu fara magana akan sa shine audio play background, wanda amfanin wannan update din shine lokacin kafin a updating din WhatsApp babu shi. So amfanin sa shine yanzu idan misali wani ya turo maka wani audio mai dan tsayi wanda ya kai minti 2 minti 5 ko yana ma bayani akan wani abu, ko kuma group ne kake so zaka kunna wani wa'azi ko waka da kake so zaka ji, kuma still kana chatting naka da kake so zaka yi da yawa. So amfanin wannan update din shine zaka iya shiga still ka kunna wani abin kana ji kuma ka zo kana chatting ɗinka, wanda kafin a updating din WhatsApp babu wannan abin. In dai har ka shiga profile din mutum haka, daga zaran ka kunna kana jin audio kana yin back haka, to still ma wannan audience zai tsaya. So amma yanzu update da aka yi na WhatsApp ne idan ka shiga still za ka kunna abin kana jin sa zai fito daga saman nan. Bari dai nuna muku. So daga nan saman nan za ku ga gashi nan alamun audio, sannan ga alamun wanda ya turo min nan, sannan daga nan gefen ina so zan iya katsewa. So wannan shine sabon update din da aka kawo wanda zai iya rage maka misali bata lokacin da zaka yi kana sauraron abin, sannan kafin ka zo ka ƙara yi wasu reply daga cikin contact ɗinka. So bari ka katse shi sai mu je kan update na gaba. Update na biyu shine ƙara yawan participant da group zai dauka. Misali shine da mun sani cewa 257 shine limit na adadin iya mutanen da group zai iya dauka na wasu. So amma yanzu bari mu shiga wani group da muku example da za ku ga member sama da 300 da wani abu a cikin wannan group din, wanda yanzu group zai iya daukan mutum 500 da wani abu, wanda in kuka ga za ku ga 352 iya wannan group din ma kenan. So group din zai iya daukan mutum 500 da wani abu, wanda in kana so ka hada wani manufanka hakan nan zaka yi adin din members da yawa yanzu kuma ku dinga engaging a cikin group daya, wanda da kuma kafin a update babu wannan. So za mu je direct kan update na uku. Update na uku shine ƙarin samun wani stickers wanda da babu su. Misali shine idan ka shiga WhatsApp, bari ne muku example da wannan sticker kawai. Wannan sticker idan har ka san WhatsApp ɗinka ba update bane ba ka ga duba ba za ka gan shi ba, wannan stickers din. Sannan still daga dan gefen saman nan ma ga wani sticker nan, idan kai sace inda har WhatsApp ɗinka ba update bane ba, so ba za ka ga wannan sticker ba. Sannan idan na ja gefe ga wani sticker nan mai kama da alamun salute, shi ma ba za ka gan shi ba. Bari ne zoom in. Wannan mai kama da alamun salute din shi ma inda har WhatsApp ɗinka ba update bane ba, shi ma ba za ka gansa ba. So idan kuma wani ya turo maka za ka ga nuna maka irin wannan abu, saboda WhatsApp ɗinka ai ba update bane ba, saboda haka ba zai ma buɗe ba balle ma ka gani. So da buƙatar kai ma ka update WhatsApp ɗinka kenan. Sannan kuma update na hudu da za mu magana akan shi wanda shine na ƙarshe shine reaction. Kamar da kuke gani gashi nan a nan wajen shine reaction akan text din mutum, wanda wani lokaci idan mutum ya turo maka abu na dariya kana buƙatar sai ka zo ka yi sa emoji na dariya kafin nan ka tura masa, ko kuma ka sa emoji irin wannan kafin ka tura masa. So yanzu da suka update din nan akan text din da mutum ya turo maka, idan ka danne haka za su baka wani zaɓi guda biyar, wanda dariya ne ko abun kuka ne ko kuma godiya ne ko like ne. So a cikin wannan guda biyar din sai ka zaba wanda text din yanda ya danganta turo maka, sai kai kawai sai direct ka mutum reply da text sa. So wannan shine update din da muka samu na WhatsApp, wanda kuma bayan kai ma kai za ka ga wasu abubuwa daban-daban ko a wajen stickers ko a wani guri aka samu wani update, amma da wannan sune popular update da aka samu na WhatsApp a kwanan nan. So wannan kenan dangane da update na WhatsApp. Sannan kuma insha Allah zuwa jibi akwai wani application da na shirya zan kawo mana bidiyon shi ma, wanda na tabbatar insha Allah shi ma zai kayatar da ku. So ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan channel mai suna Hausa Topics. Mu haɗa bidiyo na gaba.